lafiya? Da Allah yayin ka zaka kira mu anan. Kana sallama da yayin ka. Yaya ta? Ka ce mata babban yaro. Babban yaro shi yake. Da Allah. Yayin ka je ka ce mata. Zan tsantsanka ma. Ana tare da ku da ku ba. Nawa kuke da baki dai da ku zo wani baki. Ko kawai kun zo don a taron ku ko kun girma. Ko ruwa ko ruwa da girma. Ko faɗa wa yaro mariya. Ko ba abin da za a yi. Nawa kuke da baki da ku ba. Ya me tace? Ta ce uban waye? Ka gaya ma haka? To kana ji? Ta faɗa mu. To ka je ka ce in ji ubanka ne. Ubana? Ka je ka gaya maka. Ubana? Ta ce in ji kutumar uban waye tuwo. Hey!